Da alama Nijar na ƙoƙarin dogara da kanta wajen tsaron ƙasarta, wato tana shirin fara buɗe ma'aikatar ƙere-ƙere da fasahohi musamman na soja, ɓangaren drone da rokoki. A yau muna ɗauke da wani babban rahoto kan gagarumar ziyarar kwanaki biyu da shugaba Chani na Nijar, Abdurrahman Chani ya kai ƙasar Turkiyya daga ranar 4 zuwa ranar 5 ga watan Yuni. Wannan ziyara ba kawai ta diflomasiya ba ce, face wani babban mataki na sauya fasalin tsaro da tattalin arzikin ƙasar Nijar. A rana ta farko jiya kenan, ranar 4 ta ziyarar shugaba Chani tare da tawagarsa sun ziyarci babban kamfanin ƙera makamai na Roketsan. A nan ne suka gani da idonsu irin manyan makamai da fasahohin yaƙi da Turkiyya take da su. Bayan nan ne kuma shugaba Recep Tayyip Erdogan ya karɓi bakuncin Janar Chani a fadarsa ta shugaban ƙasa da ke garin babban birnin ƙasar wato Ankara, inda suka tattauna kan muhimman batutuwa. Rana ta biyu ita ce ranar 5, fasahar jiragen yaƙi da tattaunawar masana. Ziyarar ta ci gaba a rana ta biyu, inda shugaba Chani ya gana da wakilan manyan kamfanonin tsaro na Turkiyya. Kamfanonin sun baje hajarsu da dabarun haɗin gwiwa da za su iya taimakawa Nijar. Haka kuma an ziyarci masana'antun TUSAS da Baikar, waɗanda suka shahara wajen ƙera jiragen yaƙi marasa matuƙa drone. A nan an duba yadda Turkiyya za ta taimaka wa Nijar wajen gina nata masana'antar tsaro, wato masana'antar ƙera makaman, kama drone ko rokoki, da kuma ƙarfafa jami'anta. Ɓangaren tattalin arziki da kasuwanci, kafin ma a kai ga batun tsaro, an gudanar da taron majalisar kasuwanci tsakanin Turkiyya da Nijar a ranar 4, wato rana ta farko kenan ranar 4 ga watan Yuni. Shugaban rukunin 'yan kasuwar Nijar, Mr. Musa Sidi Muhammad, ya jagoranci 'yan kasuwar Nijar don tattaunawa da takwarorinsu na Turkiyya kan yadda za a bunƙasa zuba jari da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Wannan ziyara ta nuna cewa haɗin gwiwar Turkiyya da Nijar ya wuce batun ciniki kawai. Wannan wani dandali ne na gina tsaron ƙasar Nijar kai tsaye, ta yadda za ta dogara da kanta wajen kare ƙasar. Masu kallo, wannan ziyarar ta buɗe sabon shafi a tarihin Nijar da Turkiyya, kuma muna godiya ga shugaba Erdogan da Janar Chani kan wannan jagoranci. Kada ku manta ku danna mana like, sannan ku yi subscribe a wannan tashar tamu ta DTV Hausa News domin samun rahotanni idan mun ɗora. Me kuke tunani kan wannan haɗin gwiwar? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi, wato comment section, ko kuma mu ce commentaire. Ni Suleiman nake cewa mu huta lafiya.